Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. PDP ta ce kasafin kuɗin da Tinubu ya gabatar cike yake da yaudara. NJC za ta yi bincike kan takardun hukuncin zaben gwamnan Kano. Kotun koli ta ce a ci gaba da amfani da tsaffin takardun naira a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, Hamas da Isra'ila sun sake tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai kuma a fagen wasanni, inda makomar Man U take hannun Bayern Munich a Champions League. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu Suleiman Hassan. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta bayyana kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2024 a matsayin na yaudara, wadda ba shi da wata takamaimiyar manufa ta gyaran tattalin arzikin Najeriya. A ranar Laraba ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da naira tiriliyan 27.5 a matsayin kasafin kuɗi na 2024 ga taron haɗin gwiwa na 'yan majalisar tarayya. Kasafin da Tinubu ya yi wa lakabi da kasafin sabunta fata an gina shi ne dai akan hasashen farashin gangar ɗanyen mai dala 96, kuma gwamnati na fatan samar da gangar ɗanyen mai miliyan 1.78 a kowace rana, yayin da musayar dala ɗaya za ta kasance akan naira 750. A jawabinsa, Tinubu ya ce kasafin zai mayar da hankali ne kan abubuwa guda uku da suka hada da tabbatar da tsaro, kirkirar ayyukan yi da kuma rage talauci. Wata sanarwa da PDP ta fitar ta bayyana cewa wannan kasafi babbar cuta ce wadda idan aka kyale ta wuce za ta ƙara shaƙe wuyan 'yan Najeriya, kuma ta jefa ƙasar nan cikin ƙangin tattalin arziki da rashin tabbas. Sanarwar ta PDP ta mayar da hankali takamaimai kan yawan kuɗin da za a kashe wajen biyan bashi na naira tiriliyan 8.25 da kuma wagegen gibi na naira tiriliyan 18 da za a cike shi ta hanyar cin bashi da kuma ƙara yawan harajin da ake karɓa. Kazalika jam'iyyar ta adawa ita ma ta Labour Party ta ce ita ma bata ga inda gwamnatin APC za ta samo kuɗin biyan bashin da take ciyowa ba. To game da batun kasafin kuɗin, shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sanya wa ministocinsa takunkumin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare lokacin da ake kare kasafin kuɗin ma'aikatu. Akpabio ya ce irin waɗannan tafiye-tafiye na hana ministocin da shugabannin hukumomin gwamnati bayyana a gaban majalisu domin kare kasafin kuɗin da suka gabatar da kuma tuhumar da majalisar ke yi akan wasu ayyuka da ake sakawa. Shugaban majalisar ya yi alkawarin cewa za su yi binciki kasafin da shugaban ƙasar ya gabatar sosai, kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba su dama kafin amincewa da shi. Akpabio ya kuma buƙaci ɓangaren zartarwa da ya nemo hanyar rage basussukan da ake bin Najeriya, duk da yake sun san cewar wannan gwamnati ta gaji wasu basussuka daga gwamnati da ta gabace ta. Shugaban majalisar ya yi kuma alkawarin haɗa kai da dukkanin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa domin daƙile hanyoyin da jami'an gwamnati ke amfani da su suna karkatar da dukiyoyin jama'a. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana damuwa akan yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gaza wajen bin matakan kare hakkokin bil'adama a ƙasar nan cikin watanni 6 da hawansa kan karagar mulki. Wannan ƙorafi dai yana ƙunshe ne a wata takarda da Amnesty ta gabatar wa gwamnatin tarayyar Najeriya bayan wani rahoto da ta fitar.
A cikin rahoton ta yi tsokaci game da batutuwan kare hakkin bil'adama da aka yi biris da su da kuma shawarwarin abin da ya kamata a yi. Daraktan kungiyar ta Amnesty International a Najeriya Isa Sunusi ya shaida wa BBC cewa sun gabatar wa gwamnatin Najeriya da takardar ce domin su yi amfani da ita. Ta ce ta yi wannan kira ne saboda a duk lokacin da sabuwar gwamnati ta zo a Najeriya takan manta da abin da ya faru a baya, musamman ma idan ba ta da wani ra'ayi na siyasa kuma idan abu ne da ya shafi talaka ko marasa ƙarfi. Majalisar Koli kan harkokin shari'a ta Najeriya NJC a turance a takaice ta ce za ta gudanar da bincike kan batutuwan da suka shafi takardun hukuncin zaben gwamnan Kano da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi. Rahotanni sun ambato wasu jami'an majalisar shari'ar ƙasar na bayyana haka ne a lokacin da suka ziyarci ofishinta da ke Abuja. An dai samu rudani kan takardun hukuncin shari'ar da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar 17 ga watan Nuwamban nan a shari'a tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. A hukuncin da kotun ta sanar ta soke zaben Abba Kabir Yusuf na NNPP tare da tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna na APC a matsayin wanda ya lashe zaben gwamna na jihar da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris. To sai dai bayan fitar da takardun hukuncin sai wani bangare na takardun ke nuna cewa Abba Kabir Yusuf na NNPP ne ya yi nasara a hukuncin, wadda mafi yawan bangarensa kuma ke nuna Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara. Lamarin ya janyo cece-kuce mai tarin yawa a ciki da wajen jihar Kano tare da jefa shakku a zukatan jama'a. To sai dai cikin wata sanarwa da magatakardan kotun ɗaukaka ƙarar Umar Muhammad Bangari ya fitar ya ce ya amince da kuskure a cikin takardun hukuncin da kotun ta fitar, to amma ya jaddada sahihancin hukuncin. Majalisar shari'ar ta ce ta karɓi ƙorafe-ƙorafen da suka shafi shari'ar inda ta alkawarta duba lamarin kamar yadda dokoki suka tanada. Hukumar kula da gidajen yarin Najeriya ta ce ta yi wa fursunoni 1,137 rijista domin shiga jarabawar kammala makarantar sakandare ta ƙasa NECO a jihar Enugu. Hukumar ta ce ta yi wa ɗaurarin rijistar ne cikin shekaru 12 da suka gabata. Rahotanni sun nakalto kwantirolan gidan yarin Enugu Nicholas Obiako na bayyana cewa a halin yanzu fursunoni 124 ne ke zana jarabawar NECO da ke gudana a cibiyar rubuta jarabawar ta bana a jihar. Ya kara da cewa ci gaban karatun fursunonin ya fara ne tun daga azuzuwan firamare da sakandare zuwa ingantaccen ilimin manya, yana inganta dogaro da kare lafiyar jama'a bayan zamansu a gidan yari. Bugu da ƙari ya ƙara da cewa ana ba da horon sana'o'i a fannoni kamar ɗinki, aikin ƙarfe da na katako, waɗanda ke ba da gudunmawa ga gyare-gyaren halayen fursunoni domin sake shiga cikin jama'a. 'Yan majalisar dokokin jihar Bauchi sun zaɓi sabon kakakin majalisa da mataimakinsa bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta tsige tsohon kakakin majalisar Abubakar Suleiman da mataimakinsa Jamilu Barade a ranar Laraba. Kotun ɗaukaka ƙarar da ke zamanta a birnin tarayya Abuja dai ta soke zaben Abubakar Suleiman saboda a cewarta yana cike da kurakurai, inda ta bayar da umarnin a sake zaɓe a rumfuna 10 na mazaɓar Ningi. 'Yan majalisar sun zaɓi ɗan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Harɗawa Babaye Muhammad a matsayin sabon kakakin majalisar. Haka zalika sun kuma zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Das Ahmad Abdullahi a matsayin mataimakin kakakin majalisar. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja a wani hukunci da ta yanke ta soke zaɓen mataimakin kakakin majalisar Jamilu Umarau Ɗahiru mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta tsakiya. Za a sake gudanar da zaɓe a wasu rumfunan zaɓe na mazaɓin tsohon kakakin majalisar da mataimakinsa domin tantance waɗanda suka lashe zaɓen. A halin yanzu dai gwamnan jihar Bala Muhammad zai gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024 ga majalisar a yau Alhamis. Kotun kolin Najeriya ta ba da umarni a ci gaba da amfani da tsabbin takardun naira har sai abin da hali ya yi.
a zaman kotun kolin na ranar Laraba, mai shari'a John Okoro, wadda ya jagoranci sauran alkalai 6, ya ce babu ranar daina amfani da tsaffin takardun kudaden da CBN ya sauya wa fasali. Mai shari'a John Okoro ya ce tsaffin takardun naira 200, 500 da kuma naira 1000 za su rika aiki tare kafada da kafada da sabbin da aka yi har zuwa lokacin da gwamnati ta yanke shawarar daina amfani da tsaffin bayan ta tuntuɓi masu ruwa da tsaki da kuma tanadar da abubuwan da suka kamata. Kotun kolin ta yanke hukuncin ne bayan karar da ministan shari'a kuma attorney general na ƙasa Lateef Fagbemi SAN ya shigar, yana neman kotun ta soke wa'adin ranar 31 ga watan Disamba 2023 na daina amfani da tsaffin takardun na 200, 500 da kuma 1000. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ne dai ya kawo batun sauyin takardun kuɗin da kuma takaita cirar tsabar kuɗi gabanin zaben shekarar 2023 wadda ya janyo cece-kuce a Najeriya. Duk da umarnin kotun na hana sauyin kuɗin, CBN na shirin dakatar da amfani da su a ranar 31 ga watan Disamba. Daga bisani ta ce za a ci gaba da amfani da su zuwa lokacin da za ta kammala tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan matakin da kuma shirinta na zuwa kotu domin samun izinin soke wa'adin na 31 ga watan Disamba. To a labarin ƙetare kuwa bari mu fara da ƙasar Kenya a nan nahiyar Afirka, inda Majalisar Dokokin ƙasar ta haramta wa mambobinta sanya wata nau'in rigar kwat da ake kira Kaunda suit a turance, wadda ta samo sunanta daga tsohon shugaban ƙasar Zambia marigayi Kenneth Kaunda. Shugaban majalisar ya ce ba a maraba da kwat ɗin da kuma wasu kaya na gargajiya na al'ummar Afirka a zauren majalisar, kasancewar sun ci karo da dokar sanya kaya ta majalisar. Ya kuma jaddada aikin dokar akan 'yan majalisa mata, wadda ta kunshi haramcin sanya gajerun siket da riguna blouse marasa hannu. To a can gabas ta tsakiya kuwa, Isra'ila da Hamas sun amince da ƙara tsawaita yarjejeniyar da ke tsakaninsu da aƙalla kwana guda, matakin da ke zuwa mintuna ƙalilan gabanin kawo ƙarshen makamanciyar yarjejeniyar ta kwanaki 6 da aka faro. Wannan mataki dai yana zuwa ne bayan tsanantar kiraye-kirayen ganin an ɗauki wannan mataki, inda sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ke miƙa buƙatar ganin an samar da yarjejeniyar dindindin tsakanin ɓangarorin biyu tare da isar da kayayyakin agaji cikin gaggawa a Gaza. Sai dai sanarwar ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce an ɗauki matakin kare wannan ƙara kwana guda a yarjejeniyar ne domin samun damar sakin ƙarin fursunonin Isra'ila da ke tsare a hannun ƙungiyar Hamas. Da misalin karfe 6 na sanyin safiyar yau Alhamis ne dai yarjejeniyar farkon ke shirin kawo ƙarshe, sai dai an ɗauki matakin bayan sakin Falasɗinawa 30 a daren jiya Laraba, wadda ke matsayin ladan sakin fursunonin Isra'ila 16 da Hamas ta yi. Wani fitaccen ɗan fafutuka a yankin Falasɗinu, Ahid Tamimi, na cikin fursunoni 30 da Isra'ila ta saki a jiya. Dan fafutukar da ya yi suna a shekarar 2017 bayan zabga ma wani sojan Isra'ila mari. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da Anthony Blinken ke shirin kai ziyara a Tel Aviv a yau Alhamis. To a fagen wasanni kuwa, kungiyar Galatasaray da Manchester United sun tashi 3-3 a wasa na 5-5 a rukunin farko na gasar Champions League a ranar Laraba. Manchester United ce dai ta fara cin kwallo ta kafar Alejandro Garnacho a minti na 11 da fara wasa. A gafarce ni, sannan Bruno Fernandes ya ci ta biyu minti 7 tsakani. Daga baya ne kuma Galatasaray ta farke ɗaya ta kafar Hakim Ziyech. Daga nan suka je hutu inda United ke cin 2-1. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Scott McTominay ya ci wa United kwallo ta 3. Sai dai kuma Galatasaray ta sake zare biyu ta kafar Hakim Ziyech da kuma Karim Ategoglu. Yanzu makomar Man United ta koma hannun Bayern Munich, waɗanda za su buga wasan ƙarshe a rukuni a Ingila.
kawo yanzu dai an zira kwallaye 33 a ragar Manchester United a dukkanin fafatawa 20 da ta yi a bana, ta kuma zama ta farko da aka dura wa kwallaye tun bayan 1962 zuwa 1963 bayan da kwallaye 43 suka shiga ragarta a dukkanin fafatawa a irin wannan lokaci. Ko da yake ba a buga wasan Bayern Munich da wato Copenhagen ba, amma Bayern tana ta ɗaya da maki 12, sai Galatasaray ta biyu da maki 5, Copenhagen ta uku da maki 4, iri ɗaya da na United da take matakin ƙarshe. A ranar 12 ga watan Disamba ne dai za a buga wasa na ƙarshe a cikin rukuni na farko, inda Manchester United za ta karbi bakuncin Bayern Munich a filin wasa na Old Trafford. To a wani labarin wasannin na daban kuwa, Cristiano Ronaldo zai fuskanci hukunci a wata kotun Amurka saboda wani talla da ya yi wa Binance, wani kamfani mai hada-hadar kuɗin crypto. Masu shigar da ƙarar na cewa ta dalilin tallan sun yi asarar kuɗi masu yawa da suka zuba jari. Suna buƙatar ɗan ƙwallon Portugal ɗin ya biya sama da dalar Amurka biliyan 1, kwatankwacin fan miliyan 790. To waɗannan tagwayen rahotanni wasanni kuma su suka kawo mu ƙarshen rahotanni ko labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatarwa kafin mu yi sallama da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awal Ibrahim GSM da kuma Al-Amin Kabir Al-Bashir, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake mana fatan alheri. A ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity